Allah. Haba, ɗan manna. Gaya min sunan ka yanzu. Wannan shine DJ Bawasa. Ina son remix din DJ Sa'idu Bawasa. Ina son remix. Ki wata rawa da kake kamar yaro fitsari ba zai shi. Zuciyarka a
ciki ya saka ni su kai kamar na wanda ya tabuwa. Karka kalli laifina na yau kokari iya kokari. Da na sauya al'amarin shi ne ma ya sa na yau jinkiri. Babu yadda za ni iya idan kaddara ta sauya shiri. Dole za mu sa haƙuri mu karɓe ta ba batun sauyuwa. Me haka? Ki wata rawa da kake kamar yaro fitsari ba zai shi. Wannan shine DJ Bawasa. Bawasa.
ina bin so alƙawari da ke shigan kan san wani so bayan na ki ba kin shiga rayuwa ta da ran mata ba su kai ki kwalliya ba kina ba su kurjini matsayin ki da nasu ba da yawa su ma sun sani a baki sarautar zuciya don ke ce daidai da ki ba ni da kowa wani ke ce mai kulawa da ni ki nemi so don Allah kin ba ni farin ciki ba wahala. Ai ni gaba da abin mamaki yake ba abin da ya sauya a nan. haba me haka ki wata rawa da kake kamar yaro fitsari ya matsayi shi. Bayan duniya kike ni ba zai mini nisa ba, karkice mi rabuwa kin sani ni dai ba zan iya ba, ni fa san ki nake raba da sam ba zan bari ba, daure kirke ni kam rukun da wuya ba ta raba ba, daga kai ki na gane daura ta ratsa jikina, ke fari nake in ba ke mutuwa wajibi ce guda. Same ki murna nake ta yi ina tunani zana aure ki kika kore jiki ce kin fi miliyan dubu gurina ni kuma ɗalibi ne yake haska mini ganina daga asan ne ta wisu a dinki ya wuce nasu ko bincike na soyayya ganin cika na fi kaunar ki da raina. Allah yarda kai ka na makin yi kaji ko bana ji ba ne labin ki ba ne gani saura ba bangare na ado su ba za su kai ki komai ba in yi kama da komai na ko da an hada da hoto na batun da na yi abinki nake zance na yan mata da ke na fada kuma zan so da ke muke har makabarta. Ina son remix din DJ Sa'idu Bawasa. To shikenan da Allah kowa ya koma sabgarsa me kuke tsaye kuma kuke a wajen.